madawwamiya bace. Duk wanda ya zo zai tafi. Mr. Harris. Mutane da yawa suna gudu duniya, suna mantawa da gaskiya, suna tara abin da ba zai bi su ba, suna barin abin da zai taimake su. Yau kana dariya gobe kuka, yau kana sama gobe kasa. Rayuwa tana canzawa ba tare da sanarwa ba, don haka ka tuna da inda za ka koma. Ba duk abin da kake gani ba ne gaskiya, ba duk farin ciki ne na har abada ba. Ka gyara zuciyarka kafin lokaci ya kure, domin mutuwa ba ta sanarwa. Rayuwa ba madawwamiya ba. Ka tuna duk abin da kake yi yana da sakamako. Rayuwa ba madawwamiya ba. Ka gyara kafin lokaci ya wuce, ka yi nadama. Rayuwa ba madawwamiya ba. Gaskiya ce ba wanda ya iya tsaya har abada. Mr. Harris yana fada da gaskiya. Ka tashi ka gyara rayuwarka. Naga masu kudi sun bar duniya, naga talaka ya tafi kamar su. Ba wanda ya dauki dukiya tare da shi, sai yukan da ya aikata. Idan ka taimaka zaka samu lada, idan ka cutar zaka ga sakamako. Komai da kake yi yana biye da kai, ko ka manta da shi. Ka tuna da iyaye da suka raina ka, ka tuna da ubangiji da ya halicce ka. Ka daina girman kai da son duniya, domin lokaci yana gudu. Ka tuna duk abin da kake yi yana da sakamako. Rayuwa ba madawwamiya ba. Ka gyara kafin lokaci ya wuce, ka yi nadama. Rayuwa ba madawwamiya ba. Gaskiya ce